ba mara aibu alihi sahabansa da samu kamar su dai babu riki salati ka dace tsara da sassaka ba sai maka illa ba ya su kai da kai zaki dan Musa a barka mai Allah sai da safi ka zarfin aljihu ba da safi ka gayya ba maza kafin kusa in garma sarari ka kure gudun duka mai gaba madugu uban tafiya in ba kai akwai batan hanya dodo kafin kusa mai Allah ko kana zaune ka fi jayayya maza suna ta ban kaura a rashin kana ga sun gano aya dodo bayan kima in dai har cikinsa ba kaya maza ka ba su dan Musa za su gudun su ga za su tsaya kai ne kare ne su ciki wani ne baka koya ba ya su kai da kai zaki dan Musa a barka mai Allah sai da safi ka zarfin aljihu ba da safi ka gayya ba maza kafin kusa in garma sarari ka kure gudun duka mai gaba kai kadai ka rage bangon arewa yanzu ta nuna dodo dan masu nacin sai malakin wada su mun auna maza ashe a baki ne kishin talakan sun baro mu yau a kwana dodo yanzu ba batun waye in ka tashi sa zauna maza amana talakawa dan Musa maganin barna mun gane alƙalan da kaliba kishin arewa suke yi ba ya su kai da kai zaki dan Musa a barka mai Allah sai da safi ka zarfin aljihu ba da safi ka gayya ba maza kafin kusa in garma sarari ka kure gudun duka mai gaba ba batun Kano ba kawai Najeriya mu duk ana san ka dodo dan Musa kai ga miji ne dan ko ina da rasan ka maza ko ina akwai dattijan ka kuma akwai matasan ka dodo har mata suna guda tafiya suna ka fito a raka maza idan hada gayya ne kwankwasa babu mai finka su ma sun san da haka ka fito su fito ba zai yi su motsa ba ya su kai da kai zaki dan Musa a barka mai Allah sai da safi ka zarfin aljihu ba da safi ka gayya ba maza kafin kusa in garma sarari ka kure gudun duka mai gaba su suke da madafan iko kai ne kake da al'umma dodo a zaɓe ka ba su ruwa domin an gwada da alkalma maza kai ne kake da yan dangwala su